Ameriki ma dan uwa. Sabo na Ameriki mai mutum ne na mutane. Na'am. Lafiya alhamdulillah. Ya gida. Dan Allah nan ne an nasara rediyo. Nan ne lafiya? Wallahi na zakko ne. Da ka san ko me za ka ci? Wallahi ina son in ga Ameriki ma Alhaji Amir Abdullahi. Adar manawa. Kun yi da shi za ku haɗu ne? Wallahi ban faɗa mai ba. Ba ka faɗa mai ba. To kuma shine kawai sai ka to gadangadan barkatai haka ka ganka ba kalli rigarka. Muna da manyan baki a ciki. An ce ni mutum na mutane kuma ba shi tare al'umma shi yasa na tawo ruwa daga tawo yana amsa. A wannan gaskiya ne kuma ka san kwanan ne ya dawo daga Saudiya manyan baki suna ta yi. Labarin da na samu kenan na ce tawowa na kai nema in gaishe da saboda ka san kawai shi kafa kwankwaso. Haka ne. Wallahi ni ina son su shi yasa ni ce wallahi zan ga ko in gaishe shi. To ba damuwa amma a'a dakata mana bawan Allah yanzu yana tattauna da manyan mutane kai hakuri gobe ka dawo. Gobe a ni ma nan naka kwana. Ai kuma ba zai yiwu a ce ka kwana anan ba saboda akwai security don suka zo ba za ka zauna anan ba. Kai hakuri ni zaka jaja. Don Allah malam ka hakuri. Ya hakuri kar ka hada da Allah ka cutar saboda haka kai hakuri ka je gobe ka zo da asuba ma ka zo. Wallahi to nan ne asuba ta tafi nan ne ka sallar asuba barka. Naji nan ne ka sallar asuba sai na ga nan je ka ba matsala kana da kudin mota ko taro ban daga kafa je ka dai gobe a baka in ka dawo. Ameriki ma dan uwa. Sabo na Ameriki.